Sadiq Sani ya kira ruwa bayan kiran gwamnatin Tinubu azzaluma. 'Yan Boko Haram sun yi wa Aminu Jeta barazana mai razanarwa. Labari da ɗumi-ɗumi ana ta cece-kuce a masana'antar TikTok bayan da Sadiq Sani Sadiq ya yi wani faifan bidiyo inda ya kira gwamnatin Tinubu a matsayin azzalumar gwamnati wanda ba ta son 'yan arewa. Hakan da ya biyo bayan rashin tsaron da ake fuskanta a yankin arewacin Najeriya, inda a halin yanzu jihohin da ake zaman lafiya ma wannan rashin tsaro ya afka musu. Lalle irin waɗannan matsaloli suna ta faruwa ne, inda wasu ke ganin cewa lalle akwai matsala, wasu kuma ke ganin abubuwan da ake ba a kyautawa. To lalle Sadiq Sani Sadiq ya kasance ɗaya daga cikin mutanen da suka goyi bayan gwamnatin Tinubu a farkon 2023 inda suka tallata ta. To a halin yanzu dai ya tuba, inda ya ce ya yi regretin, wato ya da na sanin zaben gwamnatin Tinubu. To masu sauraro ba tare da bata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku. Yadda ake kashe al'ummar arewa gashi Bauchi ta dauka, sauran jihohin arewa da ake zaman lafiya duka ya dauka. Wannan azzalumar gwamnati ta Tinubu ba sa kaunar mu, ba sa kaunar al'ummar arewa. Saboda haka kada mu yi kuskuren sake zaben wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Idan kunne ya ji idan muka sake kuskuren sake zaben wannan azzalumar gwamnatin, to sai abin da muka gani kama daga tax da kuma kashe-kashe cin da mai arewa take gadara da noma. Yanzu haka ba mu isa mu je cikin gonakinmu mu yi noma ba. Saboda haka mu kiyaye, mu tabbatar mun tanadi katinmu na zaɓe domin kayar da wannan azzalumar gwamnati. Na gode. Astagfirullah, Allah mun tuba wajen yin kuskuren zaben wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Mu kiyaye, saboda karara ta nuna cewa ba masoyin al'ummar arewa bane, ba masoyin arewa bane. Ga kwatance nan, ka duba abubuwan da suke faruwa a jihar Zamfara, ka duba abubuwan da suke faruwa a jihar Katsina, ka duba abubuwan da suke faruwa a Kebbi, Sokoto, Niger, Kwara, Benue, Plateau, Borno, Yobe, Gombe. Gashi Bauchi ta dauka, sauran jihohin arewa da ake zaman lafiya duka ya dauka. Wannan azzalumar gwamnati ta Tinubu ba sa kaunar mu, ba sa kaunar al'umma arewa. Saboda haka kada mu yi kuskuren sake zaben wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Idan muka sake kuskuren sake zaben wannan azzalumar gwamnatin, to sai abin da muka gani kama daga tax da kuma kashe-kashe cin da mai arewa take alfahari da noma. A yanzu haka ba mu isa mu shiga cikin gonakinmu domin mu noma abin da za mu ci a cikinmu ba. Abin ya gagara, ana gani ana ta kashe mu. Kai bari ku ji wani abu, karara kawai na iyamurai ta nuna ne cewa suna so a raba Najeriya, amma wannan gwamnatin ta Tinubu ita ce asalin mai so a raba Najeriya. Duk wani abu mai muhimmanci, duk wani abin da za a ƙari da shi a arewa, an ɗauka an mayar da shi jihar Lagos. Ko kasafin kuɗi da yake yi, ka duba abin da ake ba ma jihar Lagos da abin da ake ba ma arewa. Karara ta nuna cewa wannan gwamnatin ta Tinubu ba ta ƙaunar arewa, ba ta son arewa. Saboda mai ko ba komai a ba mu zaman lafiya da za mu samu mu yi kasuwanci, mu noma abin da za mu ci, amma ya gagara. Saboda haka mu kiyaye, mu tabbatar mun tanadi katinmu na zaɓe domin kayar da wannan azzalumar gwamnatin. Na gode. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ana zargin 'yan Boko Haram sun yi wa Aminu Jeta barazana mai razanarwa, wanda hakan ne fa ya jawo ya yi bidiyo ya zo ya janye kalamansa. Wannan dai abin da ya faru ya biyo bayan da Aminu Jeta ya yi wani faifan bidiyo a karon farko, inda ya ce 'yan Boko Haram ɗin da suka tuba ƙarya suke, da su ake haɗa baki ake kai hare-hare. Wani daga bisani kuma sai kwatsam aka sake gano wani bidiyon Aminu Jeta ya zo yana cewa abin da ya faɗa kuskure ne. Sannan kuma ɗaya daga cikin tubabbin 'yan Boko Haram da suka mai bayani ya ji ya gamsu, sannan kuma jikinsa ya yi la'asar. Wanda hakan ne fa sa wasu 'yan TikTok ɗin ke ganin cewa lalle 'yan Boko Haram sun yi wa Aminu Jeta barazana. Wanda hakan ne sa ya zo janye kalaman nasa, sannan kuma ya ƙara bin goyon bayan tubabbin 'yan Boko Haram. To masu sauraro ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe. Wato maganan da wani tubabban dan Boko Haram yayi, wanda yasa na ji sanyi ko kuma in ce kashe min karfin gwiwa, ko in ce yasa na ji babu daɗi a raina dangane da irin maganar da rai akan su shine ya ce min, Aminu, a dajin da muke zaune cikin Sambisa
babu wani jami'an tsaron da ya taba yunkurin kama hanyar zuwa inda muke ba, saboda wajen ya fi karfin wani ya iya kai kafarsa wajen. Mu da kanmu muka zauna muka duba cewa kira muke yi cewa mutane su karɓi addini, saboda a tunaninmu a lokacin mu ne muke kan daidai, kuma muna bi muna kashe wayannan mutanen. To idan muka kashe su, wa za mu yi wa da'awan musulunci? A nan muka gane cewa muna kan kuskure. Muka yi saranda, ba gwamnati ta yaƙe mu ba komai ba, muka ebo ɗimbin makamanmu muka kawo wa gwamnati, muka yi rantsuwa da alkur'ani cewa mun yi kuskure kuma ba za mu sake wannan ta'addancin ba. Wanda ko a musulunci idan mutum ya yi saranda a yaƙi, ƙyale shi ake yi. A doka constitution ɗin ƙasa ta ba da dama idan kana ɗan ta'adda kaga cewa abin da kake ba mai kyau bane ka yi saranda, babu inda doka ta ce a kashe ka. Ya ce Aminu, mu muka yi tunani muka ga cewa abin da muke ba mai kyau bane, muka kawo makamanmu muka yi rantsuwa ba za mu sake ba, kuma muka ce wa gwamnati za mu ba ta gudunmawa, domin waɗanda suke cikin daji suka ce su ba za su karɓi a sasanci. Wato kwanan nan ya yi bidiyo akan cewa Boko Haram waɗanda suka tuba da su ake haɗa kai ake kashe matakan tsaronmu, tuban ƙarya suka yi. Sai gashi wato Aminu, na farko za kamata in baka shawara, kana da abokai da suke aiki a Kannywood. Yanzu idan da zaka samu Falalu, Allah ya hore mar basira na directing film, inda zaka zama producer ku collaborating, za ku shirya fina-finai masu kyau. Iya mahaukata ne za su iya ɗaukan abin da ka faɗa ɗin na akan daidai. Yanzu ya zo sun razana shi, su yan Boko Haram da suka tuban sun buɗe mar wuta ya dawo da hankalinsa wuri ɗaya, saboda shi ƙaramin shege ne, ƙaramin ɗan iska ne. Yanzu ya zo yana shafe wancan maganan da ya yi, yana nuna wai jikinsa ya mutu, ya yi sanyi akan abin da ya faɗa kansu kaza, wai har wani wai Aminu wane ne? Wa za ka nuna yadda ake shirya fim? Haka ka je ka shirya wani fim ɗinka da cani kwanan nan. Ka ɗebo wani ba'adare wai kuna waya da shi, wai ga cani yana cin abinci. Kai jama'a, ka iya irin wannan shirin Aminu? ashe Kiristoci ka rena musu waye da kake zagin su, ka ci musu mutunci, ka nuna hadda ta'addanci a cikin harkanka. Ashe kai karamin dan iska ne, ka ce Kiristoci arna, in kaza ya tayi ya mun ci uwarku, sai mun kashe ku, sai mun yi kaza. Karamin dan iska. To gashi nan wanda suka fi ka iskanci sun sa kare suna, kuma kowa ya sani a Alƙur'ani babu inda aka ce a yaƙi Kirista, ba inda aka ce a yaƙi ba Yahude. Na farko kenan. Amma na biyu, duk waɗanda suke kisan kai ba tare da haƙƙi ba, su kashe jinin al'umma, ko musulunci suke ko me suke yi, hukuncin su kisa ne. Allah ya ce inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan aw yuqattalu aw yusallabu aw yuqatta aydihim bi arjulihim min khilafin aw yunfaw min al-ard. Duk waɗanda suke yada fasadi a bayan ƙasa, suke barna, suke zubar da jinin mutane babu ji babu gani, Allah ya ce hukuncin su ko ku kashe su, ko ku crucify din su, ko kuma ku yanke kafan su ɗaya da hannun su ɗaya, hannun dama kafan hagu, ko kafan dama hannun hagu, ku jefar da su a bayan gari, su fita daga cikin al'umma. To kaga baka bar Kiristoci ba da zagi da cin mutunci, amma waɗannan da yake sun fi ka iskanci, su hukuncin su Allah ya ce ma kisan wulakanci za a yi musu, saboda suna kashe rai babu ji babu dalili ba gaira. Amma su sun sa ka dawo ka risina musu. Ashe abun naka ƙarya ne, ashe abun naka ƙarya ne, munafikin Allah. Wai ga ma Borno gabas take.